Masu kallon mu maza da mata a ko ina kuke ina yi muku maraba da zuwa da kuma barka da waraka. Sunana Ahmad Isa. Muna farin cikin sanar da ku cewa daddadin labarin nan mai suna Misba wanda muka dade muna sanya muku shi sannan a hankali a YouTube channel din mu yanzu za a iya samun sa a kammale idan aka je application din mu mai suna www.lafazi.net ko kuma a ziyarci Google App Store inda za a nema a Lafazi Communication. Bugu da ƙari, ana iya kiran kowace daga waɗannan lambobin wayar domin neman ƙarin bayani.